wa ƙananan tarkon ka bacci ka sani ka ƙara sani. Kana wani ikirarin cewa kana da jinin nasara. Abu ɗaya za ka yi, jimlar ina son ki ta kunshi kalma 3, zan ma jarabawa 3. Jarabawar so? Ko ma ya ka ɗauke shi. Ba matsala, 100% kawai zan ci. Da ni da ilahirin 'yan gidanmu za mu je sayayyan birthday a wurin sayayya. Idan ka isa ka zo ka bani wasiƙar soyayya a gaban 'yan gidanmu da masu gadi na. Mai yiwuwa daga nan sai in yi tunaninka. Amma kin tabbatar wannan ba shiri bane dan a ritsa da ni? Komi ta kama a yi. A cikin so da yaƙi ko? Wannan turanci ke kika san shi. Amma zan baki wasiƙar so. A littafin sanki, ni ne nan zan buɗe shafin farko. Sai mun haɗa mall ɗin gobe kenan. Amma a bisa sharaɗi guda. Idan ka da ki mutane na ko su suka da ke ka, to ka faɗi jarabawa. Sharaɗin ki kenan? Yayi, zan gani. Ala kai mu. Ina maka fatan rashin sa'a. Sai an jima.